ne ya ji haka zuciya ke aunawa, inda raina da rabona za ki ganewa, ni da ke sirrin juna za mi ɓoyewa, ra'ayina ke ce kika zamanto tawa. Duka da abin da za a ce min akan shi akan ina da kai ta san taɓa rabuwa ya kai. Allah ina zuwa. Allah ina tambaya ne Allah. Sake Allah ya samu sai. Dan girman Allah wannan malam dan Allah wace ce wannan wajenka? Wannan wace irin tambaya ce? Wallahi ina son ta ne dan Allah malam. Dama ka santa ne kai? Dole sai na san ta sannan zan ce zan fara soyayya da ita. Ni dai kawai zuciyata ta kama da ita ne. Amma dan Allah a taimaka a hakuri a ban mu ita dan Allah malam. Kuma in ba a bani ita ba wallahi zan iya samun rashin lafiyar da ba zan iya tashi ba wallahi dan girman Allah ku ya hakuri. Dan girman Allah. Wallahi ina son ta. Allah ga ce ba za ka bani ta ba wallahi zan iya samun rashin lafiya. Gaskiya wannan sabon kamu ne. Duk yanda aka yi sabon kamu ne wannan. To kai ka sanya miki da shi? Ba wai na san yadda kuke da shi bane. Ni da zuciyata na ce tana son ki. Kuma ni zuciyata in baki aminta da ita ba wallahi za ta yi samun matsala. Allah ko ina matakar san ki. To ai ba matsala ba ta dagalagale ta lalace. Ban da kes da ita. Matakar da abin zan same ta ni ban da kes da zuciyarka. Zuciyarka ta mutu ma. Ta mutu. Dan za ki iya son faɗi. Ina ma da zuciya. Dan girman Allah ki haƙuri. Kinga. Wannan fa da gaske. Zo mu wuce mu rabu da shi ne. Ta yasa ai mu ce bashi kana kallo. To me za mu mushi? Kan bra ka isa. Na ce ki mu. Ni kawo gwai zan sa mishi. Na gode. To amma yanzu kin ce kina suna yanzu din? Ina son ka. To ni dai kin san gaskiya ni dai ba wai kin gane na ina gwada ina son ki bane da gaske. Dama ina son gwada ne yanda zan ma budurwa ta in ganda zan yi. In zai hakan to sai yi. Amma dai dan Allah yanzu yake hakuri dan Allah yanzu ba wai son ki nake yi ba. To me yasa zaka min haka? Ni da mun gwadawa ne dan Allah dai yake hakuri. Matarsa ce. Ni kuma wacce zai aura ce. Da izinin wa? Da izinin waɗanda suka bashi ke. Da kai yau kada ki ƙara ɗaga min waya na idan na baki. Wace ce ita tambayar ka nake yi? Allah dai ya sa a jikin munjiriya babu abincin kaska. Kuma kai ka san cewa girman raƙumi yana tsoron kunama. Ko mutuwa ta san ƙarfi. Wallahi Allah ko ta kashe ba ta ɗauka ba. Ban waye kaka nan wajen. Wallahi tallahi mai raba da kai sai dai Allah. Ban zama cuci kurin. Wannan da kake gani shine mijin da za a aura. Wallahi kai ki sake ke dare shi. Kai tsaya a nan wajen. In ba ka bayyana sassoke ma tumbin ka wuce a nan wajen. Kar ka taɓa ta. Me kake so?